lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa nan kuke ne matasan mu matasan mu ku to mu zaba ba tiku ina dattawa ina so lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa baba tiku ya bujiro mana saboda shine zabin mu mun roki Allah kuma ya fito mana da baba a tiku lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa baba a tiku ba dan kudi zai hawo mana mulki ba dan ya gyara mana kasa ne kun san baba a tiku dan kudi ne ba zai hawo mana mulki ba Allah da muka roka shine fito mana da baba a tiku wazirin adamawa ina matasan da kuke korubi Allah da korafin ku a gwamnatin nan za ta shiga muto mu ba baba a tiku ƙuri'ar mu in Allah da ba za ku ji kunya ba wannan shekara lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa mun bi cancanta baba a tiku zabin mu baba tiku kai ne shugaba baba tiku waye za mu so bayan baba tiku dan kasa sai ku fito mu zabi baba lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa garkuwar tafiya za mu je uban gayya ka wuce a gaba ka barsa a baya baba a tiku kai muke so yan kasa shugaba baba a tiku kai muke so yan kasa kai ne zabin mu lokaci ne baba a tiku ne zabin yan kasa kun san du shugaban da ya fito ya ce muku zai muku abu ba yi muku suke yi ba amma baba a tiku shi ba a faɗa abu sai dai ya cika kuga kurin ya cika to irin wannan shugaban ya kamata a yi shi ba a fariya sai dai ku gani kun sani na ƙara faɗa muku ba don kuɗi baba a tiku zai hawo muku mulki ba saboda ya gyara kasan mu ne baba a tiku ne zabin yan kasa lokaci ne gashi namu ya zo baba a tiku kai muke so yan kasa baba a tiku ne zabin yan kasa lokaci ne baba a tiku ne zabin yan kasa jin dadin mu yazo annashuwa ran fargaban Allah da yanzu za ta kawo a zuciyar mu saboda Allah ya bujiro mana da baba a tiku in Allah ya da mu mun kara saka Allah a ran in Allah da shine ya bujiro mana da baba a tiku wazirin adamawa lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa zabin mu matasa mun ba baba a tiku zabin mu tsofin Allah da su ma za su ba baba a tiku zabin mata ma za su ba baba a tiku da yaddar Allah baba a tiku ne zabin dan kasa mu kai ne zabin mu tafiya ta guni dadi mamma na gaida ka shawarar da ka bayar da shi ta yi aiki baba a tiku ne zabin mu dan kasa baba a tiku shi za ya kawo canji lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa fuskanci mi nake nufi na ƙara gode maka da ka fuskanci mi nake nufi baba a tiku ba dan kuɗi zai hawo mana mulkin nan ba gaskiya na gode maka sosai da ka fuskance ni Allah sa kowa fuskanci mi nake nufi daga dan zaki azare studio lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa lokaci ne gashi namu ya zo baba a tiku kai muke so yan kasa lokaci ne baba a tiku ne zabin dan kasa